daidai bane a ce mutum yana jin yunwa yana Najeriya. Allah ya zuba fetur, ya zuba gwal, ya zuba azurfa, ya ba da ƙasar noma, kuma a ce bawon sai mutu da yunwa. Ga kuɗi billions ake budget, hadda na ƙarya wajen 5 kaza trillion na ƙarya aka saka a cikin budget. Ga mutane suna kwana a titi ba su ci ba. Duk wanda ya ɗauki nauyin al'umma ta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Allah duk wanda ya ɗauki nauyin al'umma ta ya matsa musu, ya takura musu, ya sa cikin kunci, ya ce Allah ka kuntata masa. Yara ƙanana muka tsinta dubunnai akan titi, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba tsaro. A zo cikin gidanka a kashe ka, kana tafiya a tare ka a kashe ka. Saka ba laifin Allah bane, kan mu zargi Allah, kan mu fushi da Allah. Yayi bayinsa miliyan 200 a Najeriya, ya zuba musu arzikin da za su ci. Wasu ne ba su bari arzikin ya je ga bayan Allah ba. Yaro ne gashi ya tashi soja kwanan nan a wannan ƙasar ta Burkina Faso. Jiba arziki ya kori duk turan nan, mai da fetur da arziki da gwal, ga mutanen ƙasar nan suna tawarwasawa. Ya ɗauke magana ilimi, kowa je ya karatu kyauta, ya fito ya je ya sallar idi a cikin jama'a. A ce ba zai yi ba, a ce gyara ba zai yi ba, ba a shirya yin gyara ba ne. Saboda haka alhazai ku gaya wa Allah, muna cikin wahala, ba kuma shi ya saka mu ba, don ya mana arziki, ya mana wadata, ya ba mu kuɗi, ya ba mu resources na arziki. Shugabanci ne kawai muke bukata na wanda zai ce lalle a yi, lalle a gyara, lalle a tsaya, lalle a tabbatar kowa ya samu ilimi, ya samu magani, ya samu rayuwa mai kyau. Akwai arzikin, Allah bai talauta ƙasar nan ba. Allah muna kai ƙarar rauninmu zuwa gare ka, Allah ka shiga lamarinmu, Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka. Ka sa alhazanmu su je lafiya su dawo lafiya, ka sa ai hajji cikin lafiya, cikin nutsuwa, cikin hankali. Allah ka sa mana wannan ƙasa, ka sa mata albarka. Allah shugabanninmu ka shirye su, ka gyara zukatansu, ka sa musu imani, ka sa musu tausayi, ka sa musu rahama. Allah idan ba su suka dace da su mulke mu ba, Allah ka canza mana wanda suka fi su alheri. Allah duk wani magu da za a kan harkar sarauta ko harkar mulki ko harkar kaza, Allah ka ɗora mana wanda zai ji tausayin mu. Allah duk wanda zai ji tausayin mu, ya gyara tattalin arzikin mu, ya gyara mana tsaro. Allah muna roƙonka ka bashi mulkin nan ko da bai da kowa. Allah duk wanda zai cuce mu, ya zalunce mu, ya ƙara sa mu cikin wahala, ya ƙara sa mu cikin kunci, Allah ko ya fi kowa ƙarfi, Allah ka fi ƙarfinsa. Duk dabarar da ya Allah ka ruguza ta, duk hanyar da ya ba Allah ka tarwatsa ta. Allah kakkabawa azzalimi dama ya ƙara mulkar ƙasar nan, ya ƙara jefa bayanka cikin wahala. Mutane dan wahala har da suke yi, sun kasa samun abinci, sabauta maka Allah. Astaghfiru rabbakum wa tubu ilai.